Yan uwa barka da kasancewa da mu a cikin wannan tasha ta mu ta Duniya TV 24. Sannan muna muku murnar kai azumi goma cif a cikin wannan wata na Ramadan. Tare da fatan Allah ya sa mu gama cikin ƙoshin lafiya. Muna roƙo idan baka yi mana subscribe ba, ka daure ka danna mana alamar subscribe domin ta haka ne YouTube za su ringa sanar da kai dukkan sabon bidiyon mu da zarar mun dora. Sabon zababben gwamnan jihar Kano na jam'iyyar NNPP mai jiran gado, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fitar da wata sanarwa wacce sanarwar ta jawo maganganu a fannin nan na siyasa, inda sanarwar ta fita ta hannun kwamishinan yaɗa labaran sabon gwamnan Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda yake cewa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shawarci dukkan waɗanda suka sayi filaye na gwamnati wanda suka fara gini da su dakata da gini domin gwamnati sabuwa mai ci ta zo ta gudanar da bincike a kai, musamman ma filayen makarantu da asibiti da masallatai sannan da makabartu wanda gwamnatin tsohuwa wacce bata ƙarashe wa'adin kwanakin mulkinta ba ƙarƙashin jagorancin Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sai dai wannan furuci na Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sa mutane sun fito gidajen rediyo inda kowa yake tofa albarkacin bakinsa. Sai dai a ɓangaren tsohon gwamnan Injiniya Dr. Abdullahi Umar Gandujen ya mai da raddi akan wannan magana ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, inda tsohon gwamnan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce shi ne yake da mulki in dai 29 ga watan Mayu ba ta yi ba, don haka ba wanda yake da hurumin faɗa aji ko shawarta akan mulkin nasa. Inda Dr. Abdullahi Umar Gandujen ya ƙara da cewa ba shi ne ya fara sai da gabata shi mai girma zababben gwamna a matsayinsa na ɗan ƙasa na gari da kansa ya kirawo lauyoyi ya ba su umarni su shigar da ƙara a kotuna kusan guda 2 zuwa 3 akan wasu filaye daban-daban wanda gwamnati ta ce fannar da su domin wannan kotuna su hana wannan gwamnati yin wannan abu saboda abu ne ba daidai ba. Wannan ƙara har yanzu tana kotuna, an aje ta amala, ba mu san matakin da take ciki ba. So mutumin da ya wannan ba zai zama abin mamaki ba idan aka ce yanzu ya zo ya zama zababben gwamna kuma ya ba da shawara ga cewa dukkanin wasu mutane a cikin ɗaiɗaikunsu ko kuma a cikin rukuni ko ƙungiyoyi ko kamfaninnika waɗanda suka amfana da waccan yanayi da gwamnatin Ganduje ta yi na daddatsa filayen gwamnati ko filayen al'umma aka ba su domin su yi wani abu na daban, to duk inda ake gini mai girma zababben gwamna ya ba da shawarar cewa a dakatar. A dakatar din nan abin da muka faɗa shine shawara ce. Idan mutum ya ɗauka, falilahi alhamdu. Idan mutum ya ga dama, babu lallai babu dole ya ci gaba da abin da ya ga dama. Daga ranar 29 ga watan Mayu idan mun zo, mai girma gwamna zai kafa kwamiti wanda kwamitin nan zai yi duba na tsanaki ga dukkanin irin waɗannan gurare, zai kuma ba da shawara wanda a wannan gaba mai girma gwamna zai samu lokacin da zai yi wa al'ummar jihar Kano bayani akan hukuncin da zai dauka akan irin waɗannan gurare. Wannan yake nuna kamar Allah kuke yi kamar taƙi da haka, kamar Allah kuke, to in hakan ne ku bari a shiga gwamnati sannan ku kafa kwamiti din mana, ba sai daga waje ba ma ku fara nuna ga alƙiblar da za ku kallata. Ai ka san Bature ya ce prevention is better than cure. Wannan kamar wani gargaɗi ne a shawarce domin mutane su fahimci yanayin ƙoƙarin da ake yi domin tabbatar da dawo da martabar jihar Kano a cikin jihar Kano ga 'yan Kano da kuma idan duniya. To yanzu gine-ginen in har kun zo rushe su za a yi kenan waɗanda ba sa kan ƙa'ida? To kamar yadda na faɗa yanzu ba mu da hurumin ba da umarni, huruminmu na ba da shawara ne. Amma idan watan Mayu 29 ta yi an rantsar da mai girma zababben gwamna, daga wannan lokaci watakila zan iya samun damar baka amsar wannan tambaya, ko kuma ma watakila kafin ka tambaye ni za ka ga hukuncin da gwamnati za ta ɗauka a wannan lokaci. Amma yanzu dai ga shawara nan za a gadi a aikace yau yanzu dai ga shawara nan mun bayar, wanda ya ga cewa zai ɗauki shawara to masha Allah, wanda kuma ba zai ɗauki shawara ba babu lallai
babu dole, amma an ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya.